Yau zan yi magana akan waɗannan Arewa comedian din da Arewa artists din da ban taɓa saka baki a irin makamancin irin wa'annan maganganun da yake faruwa ba. Wannan bidiyon da na yi stitching wanda Danfo ya mayar ma wannan gayan martani. Da ban so ma na saka baki ba, amma sai na ga ya kamata na saka baki, kuma ina fuskantar matsalan nan, irin makamancin matsalan da ya faɗa, yake cewa Arewa comedians kaza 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 kaza. Zan baka misali kaman da ni. Kaga Anas Mago Fonsto company na ne wanda nake kokarin na yi pushing nashi ya je inda ba a taba tunani, amma nan Hausawa suka saka ni a gaba. Wallahi tallahi Hausawan da suka saka ni a gaba, maimako su kokarin su tallafa su irin su daga ni nan farm center. Ina kokarin na bude shago, doma na kusa bude shago na mai posting nashi. Za a kalla mutum za zuwa tambaye ni shago ina ne shagon Anas Mago Fonsto ko kuma ina ne kamfanin Anas Mago Fonsto. Sai ka kalla yanda ake mayar da martani, wannan dan social media makaryaci kaza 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 kaza. Nan Hausawan mu ne suke yi. To ya kike tunanin kuma wai mu za mu samu mu ci gaba? Yanzu da a kudu ne wallahi nake, na rantse da girman Allah ba ma magana nake ba, wallahi da na wuce nan. Amma kuma da taimakon Allah da kuma addu'an iyaye da kuma zama da kowa lafiya shine yake kai mu inda muke so mu je. Ba dabaran mu ba, ba wayon mu ba, ba komai ba. Can 'yan kudu su suna abin su, kuma suna kokarin su tallafa wa na kasa da su. Amma mu kuma muna kokarin mu tashi, sai kalla na kasa da mu suke kokarin su durkusar da mu, kuma kake tunanin cewa wai za a samu ci gaba a arewacin Najeriya mu. Kawai dai in abin da za mu yi, muna saka addu'a, Allah zai taimake mu kuma zai taimaki abin da muke. Shine magana kawai. Ba wai zaka zo kai da kanka kana komai ake cewa kalumbalantan wai 'yan arewacin mu ba, bai mu ka ba su support ba. Bai kamata ba ma na saka baki, amma ya shafe ni ne, shi yasa na baka misali da ni. Gaskiya bai kamata ba, kawai Allah sa mu dace. Yau zan yi magana akan waɗannan Arewa comedian din da Arewa artists din da sauran dukkanin waɗannan celebrities din. Ya zama dole ku tsaya, menene makomar ku? Duk waɗanda yake kirarin cewa shi dan Arewa comedian ne, ko dan Arewa artist ne, ko dan Arewa celebrity ne, duk cikin ku ba kai Sabinu ba, ba ku kai AY ba, ku kai Basketman ba, ba ku kai gasanan da yawa saboda shaɗi ba. Ko Arewa standard ba ku da shi ba, tana ku je national standard ba, tana ku samu international. Kar ka hada mu da Sabinu ko AY, saboda su ba musulmai bane, mu kuma musulmai ne. Akwai abubuwan da idan muka yi ya haramta ga addininmu da al'adunmu. So mu Hausawa ne 'yan arewa, so muna yin abubuwa ne don mu nishadantar da mutanenmu da suke arewa, da wanda yake kudu in yana jin Hausa ya ji abin da muke faɗa. So su turanci suke yi, bai kamata ka haɗa mu da su ba, they are worldwide, ko ba haka ba. Sannan akwai abubuwan da su suka yi daidai ne a wajensu, mu kuma a wajenmu ba daidai ba ne. Yanzu nan kwanaki wasu yara ba su wane ne, sulawanci ne ko su wane ne suke yin wasu abubuwa wanda hizba suka kama su. To su kuma da akwai da suke wade kama su, suna abubuwan da ya fi haka. Sannan ko a cikin magana akwai wani magana da suke sabo ne, mu ba da mu iya furta wannan maganan biyi shi ba, ko ba haka bane, su kuma da su iya yi. So karkarin ga hada mu da su. Sannan da kake maganan talle, wa zai baka talla kai arziki? Mutum in zai baka talle dauko 100,000 250 yana baka, je ka ga inda ake ba su ambassadors kala kala. Mutum bai kai ko ina ba an fara bashi ambassador, amma mutanen mu fa wani ya baka tallan ma bakin ciki yake ji, ba zai dauka ya baka ba. Ka zo kana hada mu da su, ai ka daina wannan maganan. Yanzu ko waƙe-waƙen da ake yi na celebrities din Hausa film da kake gani, a iya wannan kawai da ka je ka ga zunzurutun hasara da ake wa mutane. Mutum ne ya taso ya iya abu, ɗan uwan shi su bashi goyon baya dan zama wani abu, wallahi ba za a bayar ba. Hasada ne zunzurutu, kana ganin ta ita ne a cikin industry din da yake tafiya. Amma su kuma da ga mutum daga ya fara yin abu, mutum da gan shi a titi ya yi abu, da ja dauko shi. Yanzu mutum ko magana yanzu a titi za su dauko shi su buga ma maganan da ya kida ya zo ya zama wani abu. Amma ku fa me kuke muna? Ba abin da ake muna, sai dai mutum ya buge dan ya daki can ya samu ya rufa ma kanshi asiri. Wani kana burge shi, amma saboda tsaban mugunta bare taba kiran ka ya maka irin bangajiya, ko kuma wani kana burge ni, yana da niyyar maka alheri ya maka alheri. Ba wai ma maganar maula nake yi ba. Yawwa wani yanzu su a cikin su da kake gani a can kudu, akwai wanda idan ka burge shi, na rantse da Allah shi kawai da ka burge shi ne kawai da iya siyan mota ya baka. Amma mu kuma fa mutum ma 50,000 20,000 10,000 ba wani ba kowa bane da ya dauka ya baka, ko ba haka bane. Amma ka zo kana wani maganar cewa wani to su fa suna bada mai dafa musu ba.
suna fa da mai dafa musu, mu kuma uban wa yake dafa mana in banda Allah. Za ga mutum kabir yanzu ko wajen biki ne kaje ka burge wani dan buru uba dan abubuwan da zai manna maka ma hasada yake yi. So mu ka bar mu kawai mu tabbije bujen mu kawai in Allah ya laka dagu ba uban da isa yana ka daguwa.